haƙƙi zuwa na karin gora hajjin sai wani sahabi a cikin majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya rasulullahi ka ciyar kada ka ji tsoron rashi daga wajen ma'abocin al'arshi wato Allah kenan sannan sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana murmushi yana fari zuciyarsa tana fari sai ya ce bi haza umirtu ni daman da wannan aka umarce ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kai duk duniya idan ya saka kara babu mai ketarawa, amma saboda jin kansa in ya ga tsoho ko tsohuwar da karfin sai kare ya dauko kaya zai karbi kayan shi ya ajiye nasa uzurin ya dora kayan a kansa sai ya kai masa har inda zai je ko kuma har inda za ta je. Wata rana annabi ya tafi akan hanyarsa sai ga wata yar baiwa tana kuka, ya tambaye ta me ya faru gare ki, sai ta gaya masa cewa aikenta aka yi, sai ta zubar da kuɗi. Ma'aiki ya haƙura da abin da ke siya ya ɗauki dukiyarsa ya ba wannan yarinyar. Bayan ya tafi ya ji ya gama abin da zai ya dawo sai ya sake samun ta siyo kayan amma ba ta tafi ba, tana kuka har da hawaye. Sai ya ce mata me ya faru, nan take ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ta ce masa ta daɗe in ta koma gida mai gidanta zai azabtar da ita, ba zai yarda cewar kudin ta zubar ba. Nan take ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya dauki yar bai wannan ya haƙura da inda za shi sai da ya raka ta har gaban mai gidanta kuma ya nema mata afuwa. Ba duniya ba sai da ya cika ta da adalci, shine wanda ya zauna a mazauninsa. Kyanwa ta zo ta hau gefen mayafinsa, nan take ba da dadewa ba aka kira sallah. Zai tashi sai ya ga bacci ya dauke kyanwar da take kwance akan mayafinsa. Saboda jin kai irin na annabi sallallahu alaihi wasallam sai makami ya sa ya yanke mayafin ba don komai ba, wurin jin kansa kada ya kaɗe mata jin daɗin baccinta. Yanzu kuna ganin mai irin wannan ɗabi'a zai iya yaƙar wata al'umma ko wata halitta a kan san zuciyarsa. Amma wannan wanda Allah ya aiko da addinin gaskiya a cikin littafin alƙur'ani mai tsarki shi za a kalla a siffanta da ta'addanci. Wa iyazu billah, masu faɗan wannan Allah ka fi mu sanin su, kana ganin su kuma kana cin su. Ya ubangiji, masu faɗar wannan idan sun fi karfin abin da za su ci ka sa abin da za su ci fi karfin su. Za ku yi ƙarshen al'ummata, za su dinga zagin farkon al'ummata. Wa iyazu billah, mun tsinci kanmu a wannan zama. Babu wani mutum da karansa ya kai tsiwa da zai kalli manya-manyan sabon annabi ko wata daga cikin matansa ya ce wani abu a kansu. Bayan kuwa annabi